madalla wannan shi ne application da ake yin sticker da shi, sticker na WhatsApp. Za ka ga mutum ya turo ma kai shi kuma an rubuta salam ko kuma wani abu haka a kai. Yau zan shiga nuna muku yadda kai ma za ka yi ka burge yan uwa. To mu shiga ciki ba tare da ba tare da ɓata lokaci ba. To misali kashin kamar zai na wannan sai ka dana rubutun nan. To kana shiga ciki ga shi sticker pack name sai ka shiga ka rubuta sunanka. To sunanka misali sunanka MD. Ka zo ka sa MD sai ka zo ƙasan nan sai ka zo ka sa sunan da ka sa yauwa sai ka danna ok zai yi sunan dole sai mun sa wani suna ke to bari mu sa 131 yawa man sai ka zo ka sa man a nan yawa yanzu bari mu gani yawa gashi na yi wannan gidan. To sai mu shiga ciki kamar haka. To gashi mu dai mun shiga ciki. To wannan na saman shi ne fasta kai ka shiga ka fara seta fastan ka sannan ka zo ka yi abin nan. Bari mu shiga ciki nuna muku yadda za ka shiga ka ɗora fasta. Sai mu shiga open gallery. To gashi nan dai mun shiga open gallery sai mu zo dai mu zaɓi hoton da za mu muke so ya zona akan fasta. To bari dai mu zaɓa wannan. Yauwa to mun gama ɗaukan wannan kuma muna so mu kai shi ciki kawai. Ok misali yanzu kai ka gama aikin ka. Yauwa yanzu haka to misali wannan muke so ya zo na fasta sai mu ba da ok. Gashi nan sun tsora shi akan fasta. To shi wannan ba zai kai abin nan da shi ba sai mu shiga ciki sai nuna muku yadda za ka yi naka wanda za ka tura wa abokinka ko mutumanka a WhatsApp. To misali dai mun shiga kamar nan sai mu shiga kuma mu ƙara neman wani hoto. Mu shiga nan kamar haka. Yawa mun shiga to wani da muke so mai da shi sticker bari mu ɗau wannan. To kun ga gashi nan sai ya zo na nan. To in kuma kana so ka kara ɗaukan wani ma to ya ka shiga na biyun nan sai ka kara shiga open gallery. To ka gama shiga open gallery sai ka zo ka yi ƙasa don neman hoton da za ka ƙara yi da shi. Bari mu ƙara shiga photo lab don a nan hotuna suke tsora. To bari mu ɗau wannan hoto. To mun ɗau wannan hoton haka to muna son mu rubuta salam a kai, sallama kenan ko. Ok nan muna son mu fita kayan bayan sa amma bai babbari kawai mu bar sa da kayan. To muna son mu rubuta assalamu alaikum kenan ko.
shiga nan nuna muku da kaɗan duk za ku fahimta abin da nake nufi a cikin wannan. To idan kana son ka rubuta suna dai za ka zo daga nan za ka fara ɗaya, to na biyu wannan select all, to nan za ka shiga. Yauwa ka shiga kamar haka, to za su kama wajen rubuta suna sai ka shiga shi ma kamar haka. To misali muna son mu rubuta barka da warhaka, barka da warhaka. To ka gama rubuta barka da warhaka sai ka fara kenan ko sai ka zo ka saita shi a inda kake so. To misali ka saita shi a nan haka, to in ka gama saita shi shikenan. To misali in kana so wannan rubutun nan baki na kan rubutun idan baka son shi ba zai yi ka iya fitawa. Misali ka shiga nan ko kuma ke ma zai yi kuma canza masa kalo. To misali idan ina son kalon ya zama bula, to kun gani gashi na canza masa kalo. To ko kuma idan kana son rubutun ya zo a wanke, misali yanzu haka ke son rubutun ya zo gashi nan. Yauwa gashi nan dai na kwantar da rubutun kuna gani, za ka sa yatsun ka biyu a kan rubutun sai ka lamfasa haka, to shi ne zai baka damar iya gashi za ka lamfasa rubutun. Abubuwan suna da yawa, amma za ku biyo ni a wannan bidiyon zan nuna muku koyi da ake stika har ka tura mutum a WhatsApp. To na gaba kuma zan nuna muku yadda mutum zai kire abubuwan bayansa. Misali yanzu akwai gini a bayanka, sai ka kire gini ko ya zama na hoton da kawai kake da shi, ba wai hada irin gini da ka zo da shi ba. Gaba ɗaya zan nuna muku yanzu ne ban je mu je santa nuna muku yadda ake yi akai. Yawwa yanzu kun gani gashi mun yi stika biyu ko, to bari mu shiga wajen nuna muku yadda an kai. Yawwa yanzu ga shi wannan to ina son tura masa wannan tikan da ya sun hada zip nan. Sai yi haka sai yanzu da wajen stika, to danna wajen stika sai zo wannan kamar haka. Wannan ya danganci WhatsApp ɗin da kake da. To ni WhatsApp ɗin da nake da GB WhatsApp ne, ba zai nuna shi a nan ba, amma idan kana da WhatsApp center to shi ne zai nuna ma, ko business WhatsApp duk suna nuna, amma wannan GB WhatsApp ne suna koya sauran abubuwan. Wannan stikan ba zai iya fita a nan ba, tare ya fita tare da nuna muku, amma ba matsala ku nema bidiyo na gaba zan canza ma WhatsApp kuma zan nuna muku yadda ake komai akai. Amma yanzu da fatan da kun fahimta yadda ake haɗa stika, da fatan kun fahimta. To wassalam, a nan zan tsaya kuma kuna tare da ni masoyinku 130 Man TV. Ku biyo mu a channel mu mai suna 130 Man TV saboda muna ɗora comedy, bankin hakan ma muna ɗora abubuwan da suka shi waya, gyara waya, kuma waya. Yanzu misali in ka saya waya ka rasa ya za ka yi ka duba cikin ta kuma wani abu, sai ka an tsaya cikin 130 Man TV sai ka duba sauran matsalolinka duk gaba ɗaya muna yin bayani a can. To na gode sosai kuwa da ma masoya, ina mika fatan alkhairi da dubun gaisuwa gare ku. Na gode sosai. To wassalam.